Ku danna subscribe a GMFans TV domin samun shirye-shiryenmu, ku kuma danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗora zai antayo cikin wayoyinku. Maganin ƙarfe mai sunan maganin ƙarfe. Tukunya biyar kaka na jika. Kana ganin gaba ɗaya a yanzu ba wata adana nake tsoro ko wani tafi. Shi saran nan da aka sare ka da shaguwa na ga zama. Baka ji tace kar. Mu a da mutum ba mu. A kai da ma an ce kakan gudu na ma dama. To yanzu ba ku sai Allah da abin da kuma abin da yake tafiya kuna jina. Kai abin da take tafiya yanzu ka ga irin da ai kai ga waska nan waska ina jin saran kuka zai. Waska nan. Ni no da gaureriyar adda. Allah dai a kare kai wallahi na danna mu wallahi kai ya ne ya danna Kai na ga nan mu.